gida. To, bayan wannan sai kuma zatin Allah subhanahu wa ta'ala, menene imaninmu dangane da zatin Ubangiji? Malami yake cewa mu muna da aqidan cewa mu ota gidemu, mun kudirce cewa u shi Allah subhanahu wa ta'ala wujudi bi nihayat azhar nazar, wato saman mene, wani saman mene wanda dukkan wani abu da kake tunani na haddi da hudud da kuma sanya wani abu na makura gare shi, to babu dukkan wani bangare ga duwa, babu shi da wani haddi, ba shi da iyaka subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aqidar mu az nazarin ilmi wa qudrat, ta bangaren ilimi da kudiransa ba shi da iyaka. Hayat abadiyat wa azaliyat, haka ma al'amuran rayuwa tun farko da rayuwa a nan gaba, ba shi da asalin mahdudi, ba shi da iyaka. Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ga wani lokaci da babu shi, sannan ya aka samar da shi, babu da wannan itikadin. Ubangiji tun fil azal rayayye ne, kuma ilal abad har abada kuma rayayye ne, ba shi da wani lokaci da zaka ce akwai shi da can, amma akwai lokaci da babu shi. A dama can akwai shi tun fil azal, kuma har ƙarshen duniya, har izuwa bilana biduni nihaya, babu iyaka, Allah subhanahu wa ta'ala yana nan. Wannan ita ce aqidar mu mu'min shi'a. Wa bi hamin dalil, kuma saboda wannan dalilin ne, dar zaman wa makan nani gunjad, Allah subhanahu wa ta'ala saboda ba shi da iyaka, shi yasa ba za ka dauke shi ka sa shi a wani lokaci ko a wani makami ba. Kace a wani lokaci kaza yana nan, a wani makami guri kaza yana nan, shi Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka iya rura shi akan wannan, saboda ba shi da iyaka. Laysa lahu mahdudiyya, Allah subhanahu wa ta'ala shiroke zaman wa makan har shi boshat mahduda, domin da wani guri da lokaci, duk wani guri da dukkan wani lokaci za ka iya tunanin sa mahduda, abu ne wanda yake mai iyaka, yana da haddi, to Allah ku ba shi da haddi. Wani dar ainihal hamejo wa dar har zaman huzudura, duk da haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala bisa aqidar mutayyin shi'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana ko ina, dukkan wani guri da kake tunani, to Allah yana wannan gurin. Haka dukkan wani zamani lokaci da kake tunani, to Allah a wannan lokacin akwai shi. Saboda haka duk da cewa ba shi da iyaka, ba shi da wani lokaci na musamman, to duk wani lokaci kuma da dukkan wani guri da kake tunani, albisa aqidar mu ta Asia, Allah subhanahu wa ta'ala yana wannan gurin. To wannan shine cerke fauka zaman wa makanas, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana saman dukkan wani zamani, yana kuma saman dukkan wani wuri da zaka iya tunanin cewa akwai shi. Saboda haka ne mu a bisa aqidar mu ta Shi'a muka dauko, muke amfani, muka kuma kafa dalili da suratu Zukhruf aya ta 84, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa alladhi fis samai ilahun wa fil ardi ilah, Allah yake cewa kuma shine wanda yake Ubangiji a sama, wa fil ardi ilah, kuma shine Ubangiji a ƙasa, wa huwa al hakimul alim, kuma shi mai hikima ne masani. Wannan shine aqidar mu, kuma wannan dalilin mu kafa cewa Ubangiji yana ko ina, mun yi imani da wannan aqidar mu kenan. Babu wani guri a sama ne ko a ƙasa wanda za a ce babu Allah, akwai ko ina akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma muka kafa hujja da suratul hadid aya ta 4 ita ma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kuma shi yana tare da ku, Allah subhanahu wa ta'ala, aina ma kuntum, a duk inda kuke, Allah subhanahu wa ta'ala ma'akum, yana tare da ku. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da kuke aikatawa basirun, yana kallo
yana kallon duk abin da kuke aka kawo wannan aqidar mu ce wannan abun inda yazo a qur'anin nan haka mu ɗan shi'a muka kuzurce a zuciyar mu aqidar mu kenan saboda haka babu wani abu da wani dan adam zai aikata ko a ina yake a cikin duniyar nan ba tare da Allah ya ga abin da ya aikata din ba kuma duk inda ka shiga a sammai ka shiga wani guri a ƙasa ka shiga guri duk inda ka shiga a cikin duniyar nan ko a ina Allah subhanahu wataala ma'akum ma'aka yana nan tare da kai babu wanda zaka kaboye masa subhanahu wataala wannan ita ce aqidar mu saboda haka ubangiji subhanahu wataala yana nan a ko ina saboda haka ma a wata aya din ma Allah subhanahu wataala muka duba cewa cikin suratul qaf aya ta 16 nan ma Allah subhanahu wataala yana cewa ونحن أقرب إليه من حبل الوريد أنا كتاكم من فكسة قريشي واتو ألا يا فكسة قدن أدم من حبل الوريد دنجل دا جيجيا والتكي تويا وعلى مسكتي حبل الوريد وتجيجيا والتكي تاتم فرود زوجي انك تانا قصة زوجي اتشتكي كيو زوجي الجيني to ubangiji wannan zuciyar wannan jijiyar da take kaiwa zuciya jini to ubangiji ya fi kusa da kai akan wannan zuciyar da take kaiwa jini ga zuciyar mutum jijiya fa wace ita ce take sabba kai jini ga zuciyar dan adam zuciya fa tana tattare da mutum to Allah ya fi kusa ga dan adam fiye da wannan zuciya din fiye da wannan ainihin jijiya din to wannan aqidar mu kenan Allah yana nan tare da mu a ko ina a kuma duk inda muke haka ma Allah subhanahu wataala a cikin wata aya din misali suratul hadid ita ma aya ta 3 abinda yake ga mana shine cewa huwal awwal wal akhir wa zahir wal batin kuma shine na farko al awwal wal akhir kuma shine na ƙarshe والظاهر شي بيننني ne والباطن kuma shi wato aboye yake ubangiji subhanahu wataala duk waɗannan sifofi nasa awwal babu wani wanda ya kasance kafin Allah subhanahu wataala ubangiji yana nan fil azal wal akhir bayan dukkan wani ya gama dukkan komai ya halaka ubangiji subhanahu wataala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram duk kowa yazo ya gama amma Allah subhanahu wataala yana nan shine al-akhir wa zahir abu abin da yake Allah subhanahu wataala ga alamomin sa nan alamomin sa akwai ina kamar yanda a darasin mu na baya muka bayyana wal batin akwai abubuwa ba za ka ganshi ba ba a ganin Allah subhanahu wataala wa huwa bi kulli shay'in alim sannan shi ubangiji subhanahu wataala masani ne da komai da komai to wannan ita ce aqidar mu kuma wannan abun wannan ayar da muka kafa hujjar ita daga cikin suratul hadid wannan tana nuna cewa Allah subhanahu wataala yanda yake din nan mu ɗan shi'a haka muka imani da shi subhanahu wataala malamin ya ci gaba da cewa bana bar'in saboda haka wato bisa wannan bayani da ya fito ajar dar ayati alqur'ani khulim idan aka ce kuma muka ga cewa a wasu ayoyi na alqur'ani muna karanta cewa me muna karanta zul arshil majid ma'abucin al arshi wanda yake abin girmamawa to me ma'ana haka wannan abu wanda yake nuna cewa zul arshil majid menene al arsh wanda yake mai girma ko kuma a wata ayan Allah subhanahu wataala da yake zancen wannan al arshi din akwai wata ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa ar-rahmanu ubangiji subhanahu wataala ya daidaita akan al-arshi me ake nufi anan menene aqidar mu yan shi a dangane da wannan ayoyi sai yake cewa malamin anan abinda ake nufi anan arsh dan injo al-arshi anan me ake nufi da shi bi ma'ana taht boland shahane nis ba yana nufin wani gado babba katon gado irin na sarakuna ba shi ne ma'anar al'arshi a nan ba duk wanda ke da irin wannan tunanin ya fi shi da kwakwalwarsa mu yan shi'a ba mu yi imani da haka ba
al'arsh anan inda Allah ya kawo su a cikin waɗannan ayoyi zul arshil maji ko kuma ar-rahmanu al-arshi stawa aqida mu ta shi'a ba mu taba yadda da cewa ma'anan al-arshi anan shine wani katon gado wanda yake irin nasarakuna ba haka bane wani haka kuma a garda ayi digar mi ko ne haka ma wata ayar da tazo tana cewa ar-rahmanu al-arshi stawa ubangiji ya rage ta akan al-arshi hargiz da in ma'ani ne ke u makana khasi dorat ba yana nufin ba ma'anar su shine Allah subhanahu wata'ala yana da wani guri na musamman da yaje a wannan gurin yake rayuwa ba wannan shine ma'anar sa cewa Allah ya daidaita akan al'arshi ya daidaita akan a wani guri bane ba wannan ita ce ma'anar ba bisa aqida mu ta shi'a ba mu taba yadda cewa ubangiji subhanahu wata'ala daidaituwa bai ma'ana ya je kamar inda nake tsunna akan wannan kujera haka ya zauna a wani guri ba shine ma'anar sa ba ba haka ake nufi ba hargiz har abada ba ina wannan ma'ana ba balke a abinda ake nufi hakimiyata urubar tamamin alam madde wa jahana ma wara tabi'at sabit min kunad abinda ake nufi shine hakuk wato kamar mulkin Allah subhanahu wataala mulkin ubangiji mulkin sa akan dukkan duniya baki daya dukkan wani abu wanda zaka iya kiransa material life inda muke kai duniya da muke ciki da kuma dukkan mulkin sa subhanahu wataala akan abin da yake ma ba a duniya ba to mulkin sa ya mamaye ko ina duniyar nan ce ko kuma lahira ce ko dukkan wani guri ne to mulkin sa ya mamaye ko ina shine ma'anar ar-rahmanu 'alal arshi stawa mulkin sa ya mamaye ko ina cero ke agar baraye u makana khasi qa'im shawim qa'il shawim domin idan da zamu ci mun bawa Allah wani guri na musamman uru mahadukar daim shi zamu ga cewa mun kasance mun sanya masa iyaka kenan wato mun sawa Allah subhanahu wataala wata iyaka wata ba su makhluqatu baraye u sabit namude haka kuma mun tabbatar masa da wata sufofi na ababan halitta domin abun halitta ne yake da wani iyaka yana da iyaka zai zo na a guri ko kuma zai mamaye wani guri to wannan gurin da ya mamaye iyakar sa kenan wannan ya samu wani iyakan guri ya zama mahdud da wannan gurin to Allah ba haka yake ba subhanahu wataala idan kuma kai haka to wa uru monan da tsari ashiya da wani sa'im sai mu kasance kenan kamar mun dauke shi kwatankwacin sauran al'amura in muka bashi wani guri muka iyakance shi da wani guri kenan dan halike bayan kuwa shi Allah da kansa me yake cewa da mu cewa ke cewa da mu laysa kamithlihi shay babu wani abu da daidai da shi yayi kama da shi babu wani abu da yake kama da shi subhanahu wataala haka kuma yake cewa walam yakul lahu kufuwan ahad babu wani abu wanda yake daidai ko kuma yake kwatankwacin sa subhanahu wataala saboda haka wannan a takeice ita ce aqidar mu dangane da cewa Allah subhanahu wataala siffofin sa kamar yadda muka bayyana ga sunan saboda haka kuma in kuka ga wasu ayoyi na al-arshi ya Allah subhanahu wataala zul arshil majid ko kuma ar-rahmanu 'alal arshi stawa to ga ma'anar sa to kuma inda mu ɗan shi'a muke tunani game da wannan saboda haka ba mu taba shi wani guri ko wani abu wanda yake zai iya kawo masa iyaka mahaddadin shi a kan wani guri ba aqidar mu kenan dangane da zatin Allah subhanahu wataala saboda haka dukkan wani ɗan shi'a kowaye shi yace shi mabiyin ahlul bait ne to ga aqidar sa dangane da zatin Allah subhanahu wataala zatin ubangiji ba shi da mahdudiyya zatin Allah subhanahu wataala ba shi da lokaci na musamman da za a ci wani lokaci akwai wani lokacin babu shi huwal awwalu wal akhir huwa adh-dhahiru wal batin saboda haka dukkan wani guri ko iyaka da kake gani wannan sha'anin mu ne mu ababan halitta banda shi subhanahu wataala wannan ita ce aqidar mu kuma akan haka muka gino kuma akan haka muke tafiya tun farko tun kawo sako daga rasulullah har bayan sa cikin daga ainihin bayan wafatin manzo a immatu ahlul bait haka su koyar da mu baki daya har zuwa wannan rana
duk aqidar mu ce aqidar malaman mu ce aqidar shi'a gaba ɗaya dangane da zatin ubangiji subhanahu wataala shine wannan. Saboda haka kada wani yayi tunani in waɗansu musulmai waɗansu daga cikin masu wata aqida daban ba ta mu ta ayin shi'a ba in suna ɗaukan ar-rahmanu alal arshi sawa Allah ya daidaita akan al-arshi, to wannan ba aqidar mu bace. Ba mu taɓa yarda Allah subhanahu wataala ya daidaita kamar al'arshin nan wani gado ne irin gadon sarakuna ba, ba mu yarda da wannan ba. Ba mu taɓa yarda Allah subhanahu wataala alal arshin tawa din nan daidaito ne yayi irin daidaiton da wasu suke kamar sarakuna da sauran. A'a, ma'anarsa shine ya mamaye mulkinsa ne, ya mamaye sammai da ƙasai dukkan al'amura sama da ƙasa. Allah subhanahu wataala mulkinsa ya mamaye ko ina, shine ma'ana na wannan abubuwa da muke sauraro. Saboda haka wannan a takaice ita ce aqidar mu dangane da zatin Allah subhanahu wataala. Insha Allah a darasi na gaba za mu ci gaba dangane da bayanin aqidar yan Shi'a game da sanin Allah subhanahu wataala. A darasi na gaba za mu kokari mu tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wataala ba jiki ba ne, kamar inda mu muke da jiki da tsoka da ƙashi da nama, ba shi Allah ta'ala ba jiki ba ne. Za mu tabbatar da wannan, kuma za mu tabbatar da cewa Ubangiji ba a ganinsa da ido. Insha Allah sai Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba daga inda muka ainihin tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma